dama na ce sai na yi maganin ire-iren ku. Bari in yi maganin masu son banza, in gani wanda ya tsinta wayan nan zai bani ko ba zai ban ba, domin in yi maganin shi. Hello? Hello? Hello, bawan Allah dan annabi ka yi haƙuri ka dawo min da wayan nan. Kai, kana hauka ne? Kuma yana kamar ta gina shi da niyan dawo maka da ita. Hauka ake yi? Ka san wa yake magana kuwa? Waye kai dan ubanka. Ni kake zagi? Zage ta din. Na mage ta din. Ni kake zagi? Zage ta din. Na mage ta din. Hauka ake yi. To yayi shikenan. Da ban yankin cikin garin in dawo ta nan wuraren kar ma ya ganni ma ko dan garin nan ne ko ruwa yayi ya ga alamar ni dauka wani in dawo ta nan wurin alƙur'an ya ga alamar ni kai ba ni wayan da ka dauka ta fara da Allah ban ma ka ina haka wallahi dama na ce sai na yi maganin ire-iren ku. Kai kana kuturu kuma ka ce kana sata. Dan Allah maka zan maka wani na ƙarshe. Idan ka sake na ƙara haɗuwa da kai irin wannan kayan ma wani sata ko ba ni ba, to na rantsi da Allah sai na yi maganin ka. Court.